kuma duk ɗan bid'a da ya cewa jawahirul ma'ani gaskiya ne dan Allah ya fito da shi ya karanta, in dai ku ba munafukai bane. Amma dan ba so suke makaranta mu koyi addini ba, mu ce ibnu kasir ya ce, mu ce ibnu jarir tabari ya faɗa, mu ce imam al-qurtubi ya faɗa, mu ce alusi ya faɗa, jamaluddin al-qasimi ya faɗa, wane ne ya faɗa. To shine muke karantar da mutane jawahirul ma'ani dan mu ce shehu tijjani ma ya faɗa, ko abin da ya faɗa ba alkhairi bane ba kwa so a karanta. In dai alkhairi ya karantar dan girman Allah ku bari a karanta mutane, in kuma mu ne ba kwa so mu karanta dan girman Allah ku sa ku karanta daidai da daidai. Amma in ba ku karanta ba za mu karanta, in kun karanta kun boyo gurin da kuka boye za mu ce sun tsallake guri kaza. Kuma duk ɗan bid'a da ya cewa jawahirul ma'ani gaskiya ne dan Allah ya fito da shi ya karanta, in dai ku ba mu